war haka ‘yan uwana. Yau za mu gwada wani sabon girki da taliyan crown wanda kuka fi so. Girki mai taken taliyar suya. Dukkanmu muna son suya. Ko kuwa waye bai son suya? Wannan haɗaɗɗiyar tukunyar taliyar suya. Ga daɗin ɗanɗano, ga saukin sarrafawa duk a cikin tukunya ɗaya. Wannan shine jin daɗin da za ku ba wa kanku bayan kun gama da kai kawo na yau da kullum. Ku yi ƙoƙari, ku biya gurin mai suya kafin ku ƙarasa gida. To, yanzu bari mu koma mu yi girki. Bari mu ji ko ya sakamakon yake a gun iyali na. Kamar yadda kuka sani, fahimta fuska ce, kuma ita fuska ba ta ƙarya. Saboda haka, duk sanda kuka ziyarci gun mai suya, kuma ku gwada naku haɗin taliya da naman suya. Sannan ku tura mana sakamakon a shafinmu na Instagram, Facebook @crownpasta.